Assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. A yan uwana ina muku sallama irin ta addinin musulunci tace assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wayan garin ranar Asabar. Mun gode ma Allah sosai da hayyabawa mu ikon wayan garin wannan rana ya zabe mu daga cikin waɗanda za su ga wannan rana insha Allah kuma za mu kanta lafiya. In Allah sai ya yarda. To ko da ke aiko ba mu ganta lafiya ba ma alhamdulillah tunda shi yaso ya gani mu ganta a inda yaso komai daga gare shi alkhairi ne. Bismillahir rahmanir rahim. Al hadisul hadi wa sittuna, hadisi na 61. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya da amince Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza da ar-rajulu imratuhu, idan mutun ya kira matan shi ila firashihi, zuwa shimfiɗa shi, ma'ana ta zo su yi kwanciyar aure, ya kira ta domin ta zo su yi kwanciyar aure, falam ta'atihi, sai ta ƙi zuwa. Idan ta ƙi zuwa, fa ba ta gadbana alaiha, sai ya ji haushi. Idan ya ji haushi, inda lafiya lau babu wani matsala haka, sai ya kira ta sai ta ƙi zuwa, sai ya ji haushi. La'anat hal mala'ikatu, mala'iku za su yi ta la'ananta, za su yi ta tsine mata shirya tsinanniya kaza kaza, la'ana ne sosai na mala'ika. Kai ka san bawan Allah ma me wanda baya sabo da yawa ba a so ma ya zage ka, tunda Allah na sauran amsa balantana kuma mala'ika wanda bai taba sabo ba. To mala'iku za su yi ta la'ananta hatta tusbiha, har gari ya waye, har ta waye gari. Rawahu Ahmad ya rawaito. Za su yi ta tsine mata har ta waye gari. To kaga ba ma tsinuwa ɗaya bane, ba biyu ba uku ba, za a yi ta yi ne. Kuma haga mala'iku za su yi ta roƙon Allah ya tsine ma wani ne ya ki amsa. Dan me su fa ba sa laifi, suna yi Allah ke musu. Saboda haka mata, wannan hadisi naku ne, dan Allah a kiyaye. Miji ba karamin lamari bane. In dai mijin ke ce yi ki yi din, yace ki bari ki bari. In dai ba wata lalura ne ba wanda za ta hana saduwan auren, to dole ne ki ji inda yace ki ji. Sai dai kuma in lalura ce akwai dalili. To amma haka kawai dai ba a yarda ki zuwa ba ra'ayinki bane, ra'ayin shi ne, inda yana gaba da ke. Allah da shi taimake mu. Allah ka ba mu ikon cinye jarabawan da aka yi mana, da aka ba mu. Allah ƙara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada da ya manta sadakan wannan aiki, ma'ana izinin shi shine salatin manzo Allah. Duk wanda ya kalla ya daure salati yanda ya sawaka. Nagode sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.